da ba ku da wata hujja a ilmantar inda wanda yake da wata magana ya fito mi da shi. mu kowa ku ya sani ba ta asubi muke ba a gidan ma irin wannan muna faɗa a ce ma mun bar ɗariƙar tamu, kuma na sha faɗa wallahi da akan shi Abdul Qadir aka zage manzo Allah sai na rusa qadiriyya billahi la ilaha illa Allah. ba ruwa na ita ta sa ko ba ita ta sa ba, kawai a sama yi annabi mutane su gane za a yi addini ba qadiriyya. to amma bane ya faru a makota, a hakan ma ana tarakin cewa an taba shafaffe da mai dan ba su san waye manzon Allah ba. kuma wannan shirin da aka yi musu ke ta wannan kafa ma ba ita ta kai ga zagin ba, wanda za su ce ba su suka zagin ba, banda wannan kambama na ƙarya da aka basu suke ta yi, ba wani abu da za su gama banda bai cikin waka babu shi. iya tantance kenan baitin waka, inda wanda yake da wani abu na ilimi da zai fito da shi da har ake wannan ihun har annabi ya tozarta haka akan wani mutum ya fito ko shi ne shewa, ko shi ne shewa ya fito, wallahi zan nuna mai bai taba shiga makaranta ba, bai taba tsuguna ta ba. a yi wa annabi wannan ya zama ba abinda ake wa annabi ne muhimmi ba a gaban al'umma. wani mahaluki da ake wa annabi wannan dansa shi ake kallo, girman sa ake tunani ya za a kare wanda ya yi wannan abu. ko gobe sai kuma zagin manzan Allah ku zagi shehin nasu, duk wanda ya kuma zagin manzan Allah ku zagi shehinsa kowa. duk abin da za a yi min a yi min, wanda duk suka kuma zagin manzan Allah kowa ya shehin nasu ku zaga kowa. duk abin da za a yi min kan wannan wanda bai ba Allah ya tsine mai, wadda tun aka kuma zagi manzala ko kan waye ku dukkan nama a shar kowaye. to ita ce ban karasa ba ran juma'a ɗazuna cizon ya zanna istighfari wani ya tashi yake ce mun to amma fa magana nan ba da ake ba ana manta me ya jawo abin nan, ya kamata a dinga tuna musu. na ce to wallahi karama ce ta faru ɗazu da asuba har